Assalamu alaikum mai sauraro. A yau ne za mu kawo muku takaitaccen tarihi Adamu Abdullahi Adam wanda kuka sani da Amale. Wannan jarumi dai wanda tauraruwarsa ke haskawa a masana'antar ta Kannywood, Adamu Abdullahi Adam wanda kuka sani da Amale, an haife shi ne a Kumbotso Local Government, Kano State, Shika Boston. Jarumin ya yi primary school ɗinsa ne a Kumbotso, sannan ya tafi Dawakin Tofa Local Government da ke jihar Kano. A nan ne ya yi secondary school ɗin shi. Jarumin ya ci gaba da karatu ne a School of Hygiene, wanda ya samu nasarar kammala karatun. A yanzu haka dai jarumin nurse ne. Dan Allah, idan wannan ne farkon zuwan ka channel din nan, ka daure ka danna subscribe, sannan ka taba alaman kararrawa, da yanda duk lokacin da muka saki sabon shiri zaka gan shi a wayarka.